ba wanda bai san halin yaron nan a garin nan ya yi ta'adi. Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da yaron nan ya kashe a garin nan kuma an kasa masa komai. Malam wata shari'a sai dai a lahira kawai. Kare jini biri jini. An tashi daga bikin! Ina masu bikin! Na ga wanda zai zo ɗan amarya. Ko nake da wanda zai je ya kwato min ango da amarya ya kawo min su gabana. Yayin da zai ka shiga hankalinka. Kai baka san abin da yake faruwa a duniya bane yanzu. Wani irin zama ake mai kama da na jahilan farko. Ne don gwamnati mutum, an daina mutum, ni ne mutum Rabi, wallahi ta duniya ba wanda ya ƙarya ne, bakar ajiya maganin bakar rana. Zan tsare in raka in jira. Daidai ne goje. Idan ka sake duban zaman ta wani gefe, yayi kama da zama irin na Saddam da Bush. Ba. Na je lahira na dawo. Kare jini biri jini. Haba mati, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ƙwarai kuwa. Na ce maka ba na son ka. Na ba karata, don ka sake ni in mako don ba sai na aika ka baka ce shege ne. Allah ka bar shi. Kare jini biri jini. Gidan da ba shi da irin mu wallahi tallahi raina gidan ake irin mu muke sa gida ya farji. Ga duk wanda ya san ta'addar matasan 'yan daba ya san zama ne irin na tsamo kitse a wuta. Kare jini jini. Tamu ban taɓa yadda gayin cikin gaba sai za su wannan. Kare jini jini. Ka kalli ba abala ba. Wai a ce wai abala ya faɗi dan a cikin garin nan akwai wanda ya isa yadda abala shege ne. Inda ni ne goje. Kuna ina! Allah duka yau duka goje. Ina ne har nan da Wabillahi lafi ka shiga hankali. Kare jini biri jini duk da rashin ga macijin da ke tsakaninsu bai hana mahaifinsa ɗaukar ya aura wa abokin gabarsa ba. Shin mai tsoho ya hanga ne? Kare jini biri jini daga kamfanin Girma Production. Jaruman shirin Alinuhu, Tijjani Asasi, Tijjani Faraga, Hadiza Muhammad, Hamza Talla mai fata, Dahiru Fage, Bashir Girma, Balkisu M. Ahmad, Aisha Muhammad da dai sauran jarumai. Kare jini jini. Labarin da kuma tsara shi Sani Muhammad sa shiryawa Dahiru Fage. Daukar nauyi Bashir Girma. Kare jini bari jini. Ya samu kulawar shahararrun daraktocin Kannywood Sanusi Oscar 442 tare da baban nan Suleiman One-Boy. Kare jini bari jini. Yanzu tafiya zaki ba ko bashin ma ba zaki bani ba? Bashi? Ni in baki bashi? Wa zai biya ni? Kima ce ka zo kamar shin Kawai ga maka gaskiya. ka ƙara zuwa cikin gidan nan sai na ci mutuncin ka. Dina! To wallahi idan baka bar wurin nan ba zan maka tijarar da baka taba sani ba. Baban kauye shehin jahi. Gashi marowaci. Ina tambayar ki me kawo ki gidan nan? Ina kallon zule in dai ta zo gidan nan maganan kuɗi.
kana da wata magana ne da ya wuce magana gashi azzali taimake ni bawan Allah yara na tara malayu ba da abin da zan ba su an ga miki haka kawai ake tara yara ba sai da zaki da kuma jikoki ne mutuwa ga aka bar ni an cika ƙara min magana zan taffasa miki baki in ci mutuncin ki anan yanda talaka yake wahala a cikin ƙasar nan gashi mu ka ƙara bi na zan ci mutuncin ni ba da tausayi gashi mafaɗaci na zo da man ci arziki ne kuma bar arziki a inda yake sai ina arziki na ni Allah ya bawa wallahi ba zan ba kokobo ba zan biya ba kai ka san sunana kuwa dan bin karangiya nake ba za a ci ni ba za a yadda ni ba la ilaha illallah gashi matsoraci wa uba kuma gashi kasuwar gumin jahili Alhaji me kake yi haka? alwala nake Haka ake alwala? Kana wanka ka ce kana alwala? baban ƙauye shehin jahili baban ƙauye Wanda ya kalle ka zai ɗauka wani shehin malami ne. Nan ko shehin jahili. ke ma shehin jahila ne iya ta tafi zallan zogale baba ya makale alo an baki wauzan yarinyar da suke zuwa koya mana karatu ne na ga tamu Alhaji me ka ce? sai ya data mun zan aure ta Sayyada? baban ƙauye shehin jahili ce dije jangala ta mai gari jangala ta mai gari ba auren talaka ba talaka noma da sabe da aure yana raka aure laka tuwo da miya da na bi ki mun tafi tare alaka tuwo da miya irin wannan yar fim ya zama min ja'iba Kika faɗa ka? sai ya ɓaci Auren jangala ne zan mutu ja'i ba? Ko na auren dijangala na DJ dijangala na DJ waye kuku waye kuku wallahi ina ga ni ne. Tsaya mana. Wayo na yi gamo wallahi na yi gamo. Bari shi da yake aure na ya mu amma ba kai ba. Dandalin yanke hukunci me muka yanke kuma a dandalin yanke hukunci mun yi da kai zaka yanke ta da mari Da ni Dijani ne ubangidanta. Tana can tana shirya fil zan taho da ita gurin ka sai kudin motar ta yanke wanda za a je a ɗauko ta shi cikin gurin zo ka na san ba za a rasa yan canji a hannun ka. Ni bai wace har yanzu ba a gama abin nan mashiryin shirin Badamasi S Dadi Wallahi dai malam an ji kunya ko in ce gaba ɗayan ku kun ji kunya. uwarka da uwarta da jatuma ta dai in dai dunin ka zagi surukai na wata ran zan zagi uwarka wallahi a ito ki daya a nan duk abin da za a yi kina ji ko to baki saboda laifi to in baki ganna ba sai nayi wajen wata 6 a nan fa auren dijangala dan bude mana DJ ne DJ wallahi ba zai ba wallahi sai na ga abin da ya ture ku wallahi tallahi ba da umarni Abubakar H Kura
wallahi tallahi kullum ina kawo wani rasuwar kullum ina faɗa ya ina baki labarin da sauran da yana bani na ce ni ma ina gaya min yace akwai bazawarsa da da'u na ce da da'u ice na ce a daga tikar suna ne na mutunci hajiya da da'u sannu yawa sannu alhajin Allah yau kuma da baki aka zo mana ya alhaji mai kana su ne ko ai mota ce an matsa zamu daya Allah tabbatar alhaji wanda ana yayin ai bari kudi wuri shi a kori kura roka titiri katafila iya kudi akwai su kuma gona ya kai hada shi kuma da da'u Allah da da'u burge ni ke labarin ki naji alaikum assalam marhaba sannu da zuwa lafiya lau yarinya ba gajiya lafiya lau me za a kawo miki ai tukunna sweetie ya garin ina ka shiga ne kwana biyu sai neman ka nake yi bana jin ka in na kira wayanka switch off ban gane ba sweetheart ke me kike ni abin da yake nufi shi nake nufi kina tunanin gogayya muke ni da ke ni na fi karfin in gogayya da ke saboda ke sai dai a ce wannan kakarsa ce ke yarinya me kike nufi yau kuma ana ta kaiwa ike ta kaya bari masu jini a jika su yi ba kura da kuka tsufa ko ƙara tsufawa inna lillahi wa inna ke yarinya shi dan annabi kulfa mana wai kike ni take tsaya a hankali a kan da kike wa shi da abin da nake yi kenan ita da Allah take yi ke ki shiga hankali ba ki riga da mu shi wanda ba kuwa kinga ko dai ki a wajen ba Allah ki ba da dai ragar da wata kawuwa da ke ke ko kin ya ba kina ai ko yara ba ku ya toya ba shi ya gani mu ya gani yake so ya shi ya da ba ko ya yara ƙanana yan cikin ka kake dole ba ki kunya ba ba da ji ka alhaji kai ka nema ba inda zan da kuɗi hauka ne dan kana ba wata kuɗi kuma sai ka dinga abubuwan da hajiya mu na kai ina ka kowa ta ka zuwa bari kin ga hajiya mu je shi kake dauka kai ko za ku farka abu binya ki fita mu je zaka ki yi wata mu je ke mu je zaka ce kana wallahi ka ji kunya da me ka ci mun mutunci shi ya ka aba da da'u hajiya da ka zo gida za ka same ni za ka kana shi ga ni da zuwa gida yanzu nan koman da raba hu ai wahado alhaji ko ba ku da wuce kwanta da hankali gidan Allah ba kai ci ita ma da wanda za ta ci kwanta me ya mukaddar ki kudi ne a cikin babban kudi za a baki inda ya ga kudi sai ba kudi ba abin da ba za a ci ya dai shi ya gama zubar da abin da zai zubar ni aikin san babban bakin ciki na hajiya kar wannan abin da aka mai ya sa ya sadu da ne na bari dan Allah kai kuma ba tsara ka wallahi ba ka sai ka ce to ya shi zai daina manyan ma ba su daina ba to duk kudin namu ma na ji hatta mu gaba daya irin haka suka tafi ni tunani na alhaji daina zuwa mana nan yan 1500 mu daina samu wallahi shekara takwas din nan abu ne sai ga gaskiya ta bayyana kwanan nan da aka dinga iban kudin mu shekara takwas na rantse da kutumar uba ana ta abin nan ana ta bushasha da mata da ga shekara hudu ta bayyana gaskiya kin ga hajiya garin gulma na daura kwai zan bashi ya kawai banki da kike da min girki Allah na gode maka kai bariki diya ce alquran dan kowa ya koma wurin iyayensa itu ba isa duda ina so in sanar muku cewa zama Allah ya riga ya hada mu babu yadda zaka kana zama da na kana zama da na wani dan na fahimci kamar an ga wuri ne na baki waje ne da za a yi tsinkar gugar jigida wuri ne da za a yi tsinkar fulawa to ni kuma gaskiya na zo a nemi 100 da kwabo ne wurin nan ba gida na bane nan ba shago na bane nan kudi na zuba kiran ku ne kuma ku neman aiki kuma ina biyo to sai na fahimci amma yawancin ku ana ganin kamar ko dole ne nake zaune da ku ko kuma a'a wani wasu na cewa ma asiri kuka yi muku ga mallake ni na kasa rabuwa da ku to ni kuma kawai dai na ga dai duk together zan ci da mu je mu tsakanin ni da ku jas yawwa siri wata mata ya tusa balle ta na mai ciki to saboda haka kilina a dinga duran min da dukiya ba komai wa yawwa ta kura to wata mata ya tusa balle ta na mai ciki to wannan haka ita gaskiya ne dan dagos ai to hajiya na ga nasiha ta ki ne har wani fada fada ne amma mun ci
Ba maganar gori magana ta gaskiya. Ai na ce Allah ya haɗa mu zama da ku. Ta shiga. Yawwa. Gwanjiya. Kina ji na ko? Wani da harshe ɗaya muke magana da kin sani ma da kike magana shi kenan sai ki da bakin ki shiru ba sai kin dawo wani turanci. Haka na gani. Shi na gani. Da abin da yaya babba ta ce a yi shi za a yi. Shi ne. Ai. Shi ne magana. Ai yaya babba da abin da ta ce ya zauna. Ya zauna amma ba da magana. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Kago da alaƙa. Allah ko be si da Allah ta matsuri. Ta yi ya iska. Ya yi magana ba san ya kamata ba. Kwana biyu ba alaikum. Ba zai. A ta tafiye ne yawa. Da hanan da ubangi da hanan. Tafiye ne yawa a tafi. Ba a zama. Ba a zama. Sai da ba wasu zo na ga zo yanzu. Yawwa. Gwanjiya ba ya gaisuwa kun alaji ba. Ai gani ne rabin mutum ne. Na zauna wahalar da kaina. Kuma sai ya ce ina gaishe da rabin mutum. A haka ake biyan ka albashin kuma da kuɗin da yake kawa. Wallahi tallahi shinkafa da ba za ta tsiku a nan ba na ganin tsakuwar ga baki ɗaya sai na je waje. Sai ka ce makauni ya. Abin da ba na so ne aka ce shinkafa ko dole ne mu. Dan kuma ki tun da kika fito dan asin ko ai abin da ya fi sifar shi. Zan fara gaba. Saboda ni bana tantancewa mutum ne ko mutanen boye. Allah sarki. Ba da bambanci ne duk san ma kan. Gara ma wata wainar ba ta wake ba. Ba haka suka zo. Aladan Allah. Ajiya. A yi haƙuri ka san ni mai jama'a ce. Wannan maza da mata da rabin maza. Ba komai. Wannan sabon kwastoma nan. Wallahi akwai hankali gidi na ai shi cikin su yafi nutsuwa. Kwastoma ne wannan kuma. A'a ba kwastoma bane. Ya yi ne? Sunan shi gidi ne. A rike nan. Ka sai demo. Hada wa hada. Na yi ba da hankalin sa. Ai ya iya tarafa. An gode. Alaji in dai wannan gurin nan ai ba za ka kasa jama'a ba. Da kin ga ikon Allah. In dai wannan ba wani dinan lahi. Allah ƙara abin ba ta hawo jirgi ta suna Allah ƙara arziki. Akwai abinci? Akwai abinci ne za a kawo. A dafa shinkafa hakan nan. Aka fi so? Eh. Wai yau ya na kanka kadai ba kayan daɗi. Daga unguwa nake na san nan ma matattara ne. A matattara. Yau ni ko sai ina ya gama da mani ce. Ni ce wai ya dan girgije ga. Ba na kawo abincin. A kawo abincin ne kawo ne mai ba. Kenan ba ma komai. Eh ga ha. Arziki har gida kilina. Ai ka gani nan ni ce mai maza ni ce mai mata ni ce mai rabin maza ni ce mai rabin mata. Duk da kika da yan hanzar aikin gama mata ai. Alhamdulillah godiya nake dan uwa. Amma ma alaikum assalam. Yau wasan duka je an mata a dangare. Kun ba ku ba gida. Ba ki da ba kuna ba. Na gajiya. Lafiya lau. Ka sa na yaji. Ka san wajen namu ne. Akwai jama'a. Ita kowa ce. Alhaji gashi nan. Ina zuwa. Ina zai gani yana. Ka bada abinci. Duk abin da take so a bata zan biya. Ita din ko? Ki tambaye ta ne take so. A bai wa Allah to me za a kawo miki? Ki zo da farin jini. Shi ko tuwon shinkafa ko amala ba abin da ya ba ko fatan doya. Ba abin da ba mu da shi a nan. Ba ta kome za ka bata. Ni da tsayin Allah ma daga nan ba alheri ai alhaji nan da ke ganin sa. Ya sunan shi? Amala. Sunan ta Hali baby. Hali baby. Hali baby. Ai ba sama ce kuma tana yawan to gaskiya ki zo da kawa bai kai kadai na ganki lafiya dai ba fada aka yi ba dan na so ba da amma duk abin da take so a bata sai dai kuma fa ba ce yi godiya to a da ai ba komai ai ba daga nan ba kai ka kuma alhaji Allah ba a gajiya to ga su dai wani Allah ya abin gajiya a da lafiya lau lafiya lau sannun ku da zuwa da mata gabu kwana biyu ba ku leko ba sai yau mara da daga nan ke wancan yau wa dan masu ko daga nan haka Ajiya. A ke ma zauna da ke nan. Yau a ajiya. Wannan. Duk abin da suke so a nan shago a basu. Kilina, Alhaji ya ce a kawo musu komai. A kan kawo musu duk abin da iska. Idan ba mu taimaki wa'annan ba za mu taimaka a garin nan. Wallahi. Inda kake burge ni. Aba hajiya. Wannan ba komai. Allah sarki. A yi godiya nake ce ba ɗaya saboda daɗi ba komai. A hajiya. In ga irin wa'annan na zuwa. Sai hagun gaba ɗaya a bari. Hadda. Tun da mun san. Abin ba ni godiya. Hajiya a bare mana tun da gida ce. A yo kuma wa tsari. Dan bakin ciki. Wai nan gaba ɗaya za a bare. Ki ba sai ka ce gyaɗa. Ya kuma manya-manyan tsakoyi. Manyan guma-gumai kika gani. Mutum yana da ma'aikata. Wallahi sai
Shi kenan. Bismillah ya haƙuri ka ce. Ne ba kake ka balla ni? Kai ba a dinga min iskanci kan kwasa matsina ka da ta ta. Ba laifin ka bane. Tarbiyya da ka samu tarbiyya gida ba za ka yi wannan abin ba. Isa har yau ba ci gaba. A to ina na ci gaba da ka. Ai tarbiyya daga gida ake fara shi. To wai na kwance ya faɗi. Wallahi komai sai kaga abubuwa suna ta wani irin lalacewa. Ke na yaya babba. Wai na ce mun fara munafunci shekaran jiya mai amfani sai mutane suke yawa. Wai me kike so ki gaya min ne naga kina ta taba ni na kasa ganewa. Na manta. Wallahi na manta menene? Har na kin ce alaramma a cikin au mutumin kirki na taba ki da alheri wai kishiya ta taba kishiya da bakin wuta. Wallahi Allah ce miki. Ya miki da ina wannan shaddodin da kika gani? Ina ganki da wata shadda ta sha su kai ta Gizina sunanta. Ke ki bari da man. Wallahi ya bani gizina guda 3 ya bani 100 ya ce ka je ka yi. Iye. Ai matarsa ce take so na. Wallahi ta ba ta ce na tana mana alherai da yawa. Ki ce masu abin da kansu ya ga wata ga hadari ta ce bari mu zubar da namu Allah zai nasu. Arziki ya ci uban na da komai a ƙara ci gaba yake yana hauhawa. Wai kamfani zai bude a Bangladesh. Da alheri. Na taba ki da alheri. Ya kan su za a yi ba. Maganar kayan abinci a nan restaurant din. Kuma customers yanzu yamma na yi za su fara zuwa. A wallahi. Ga ba dora girki ba. Wallahi kuma kin ga ba daɗi an yi da mutum ya. Abin da nake so da ku yanzu. Maganar shinkafa. Ga ba nama. Sannan nama da ka siyo mini ta kura. Rubabbe ne na ran. Sa shiga daka ne bacci nan da. Kwantar ya bamu nama anan. Duk kwastama idan ya sa a baki ya ji kuma. Wallahi kin hajiya kin sa ne saroro idaka a mayanka. Idan a samu sauki ma ai wani abu yakan iya faruwa. A kiyaye ne. Wallahi kiyaye. Me shinkafa da mafi sana. Me nama kuma gashi. Karbi ya iska bari in aje wannan. 27,000. Iye nama. 27,000 nama. Shinkafa ba buhu nawa? A shinkafa ai kudin na kudin sa. Oh, hali ya samu ne abin da kake tsinka mun harin barisiya. Oh, ai shi ne a. Dauri in ba a taba ba a jin. A to ai shi ne ai. Me bambancin maza da mata? Bawo. To, akwai. To me? Me bambancin mu da su? Sikel suke sa, sikel muke sa, zani suke sa, zani muke sa. To a tafi min kasuwa da sauri na kallon. To hajiya, in an zo a ce sun je saboda mutumin nan ko ba haka ba. Sai Allah ya suturi ba kuyin jiki jere mai doro ni na tafi. To in sun zo dai a jaddada musu. Mun tafi kasuwa saboda kar a zo. Da! Ina ta ana duka miji da asuba. Allah ne halitta. Kai jama'a. Da namiji ya dinga haka yana yadda ka san kadan doniya. Yadda ka san tana. Kai! Yo ni ko ni ya mace ma. Ban yi irin wannan ba balle tana dan. Allah ka shirya abin da zan ce shi. Allah ya shirya. Aha! Mamani ba ka ji magani sarkin makaɗan duniya makaɗin da kowa ce. Bismillahi za mu fara da sunan Allah, Allah ya ba mu dama mu kare da sunan Allah. Makaɗin mata, makaɗin maza, makaɗin masu kuɗi. Aha! Kai! Allah mana ya san. Aha! Makaɗin duniya. Ga yaron da kake zamani fa duniya tana saurare. Abin da zaka fara ka fara da sunan Allah, Allah zai taimake ka akan abin da kake yi. To ai kai ban Allah ba ya kace ba dauke. Haka duniya ta tawara da ya mutu ne. To wanda ka gani bai kamata dan uwa ne to baban zaban suka haɗu. To maka ne kan kasuwa. Yaro ga kudu, sai ga kiɗa. Madalla na gode. Aha! Me ake nan? Wallahi garaya. Garaya ce. Da tsakiyar ranar nan. Ni ma in ce wai sabon salo. Kiɗan ganga da launi. Oh, da a ga huda. Ni ma abin da na ce kenan ina kuɗin gurin. Ke? Dan uwarki. Kuɗin Siyayya fa muka zo. To ko uwarki muka zo ba bajinta ke mu fa kuɗin mu abin da muke tarawa kenan. Ye? Wallahi abin da muke tarawa. A ba za mu ba yaya ba kunya ba. Ke? Ba shi kunya. Mu koma mu ce mata me kuma? Rigimar duniya da ubanki ake yi.
To da rigima ciki ai kwara ta fili. Ta fili. Kwara mi. Mun dade da ba mu ciwo ta fi karfin kanmu ba. Wallahi Allah. A ɗibi magana in ya so ko ba wacce. Dauri na ya kasu. Na kashe dauri. Kashe shi. Ya kasu. Shiga da fari. Ya kasu. Shiga da fari yan nan. Shiga da fari yan nan. Mu je. Ole. A'a. Ruwan da bai ka. Makaɗin mata, makaɗin maza, makaɗin masu kuɗi. Allah ka ba mu iko akan abin da muka fara. Allah ka ce da mu hanya ta alheri. Da ta kula da ta gwanja. A'a, da ta kunya ne. Da ta kula da ta gwanja. To ka ji fa? Da ƴar gwanja ta zo. To kuma da ta kula nan gaba yadda ta gwanja nan. Ga ta gwanja nan. Arziki ta gaban ka inda kake so. In ya kyauta har kuka ake ta gwanja. Mai kudin alheri. Namiji mai kama da mata. Mace ce ga nan sungulu gudun. Ya fara kyauta dubu. Ya fara kyauta dubu. Da ta kula nan. Da ta kula nan. Da ta kula nan. Ta kula. Ta kula nan. Ba ta maza ba ne mata ne. Ba ta maza ba ne mata ne. Arziki sai ne shi. Allah na rayuwa ba abin da ba za ki gani ba. Ne ma ban gani ba. Da Allah wai da jarin mu a hannun mu wake. Ita dai wannan tasima da suka shi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Lawa barka ne. Sannu. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sannu. Ajada jabi hakuri wallahi ba abinci. Wallahi ba abinci. Wallahi ba dora ba. Wallahi amma guda da yamman Allah da za a samu. An tafi kasuwa ku yi hakuri. Ku yi hakuri dan Allah. To ya za a ku yan wani gurin ku. Zuwa ba yamman Allah da mun gama an kawo ce bane ne ba su ka ba. Su bandiya sun tafi da kura. To kai ne kake cin ɗalibi kuma abin nan manaja ya kawai. Ai bangaren shi daban bangaren ciyar kasuwa daban. Ai na ga ya dike hajiya wallahi yawon. Ga ni yawon gidan ku kai da gidan. Kuma ni ba abin da zai same ni yana ta Allah ba ta ni. Ba uwar komai a jikina ta kike in sallame ki je kike ba shi baki. Ba shi hakuri ma haɗe abin da ɗaya. Ba haɗe abin da ɗaya. Shi ne. Mun muka je kece da bayani. Kece dai munafukar Allah. Je mana. Ba sai ki saka na a gaba kuma. Ai ba sai kin saka na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina da dai wai. Da uban abu. Shi ne babu sallama? Ina kayan abincin. Sallama muke ta yi. Ki wannan da wannan matsanan. Ina kayan abincin. Mutane na zuwa kwastama na zuwa. Wallahi gaba na iya. Na ga kan shi gaba na. Na dauka kara ta. Wallahi na yar hari aka kawo mana. Yo harin ne. Kisan zamani. Wai me daga kwaka da tuku. Ki gaya mata. Ke ki gaya mata. A gayan me? Munafukar Allah. Ba wata munafika ba ina naman miya. Anti. Ki faɗa da Allah, ki faɗa ba. Faɗi mai shegiya munafuka Allah ta. Ba wani munafunci tare muke. Wallahi sai dai ki. Wallahi tare muke. Wallahi ki zaki. Sai dai ki gane ba da Allah. Anti, ai magana ce ta gaskiya. Ɗaya ce kuma da in ta sai zaki bayani ki. Ka ki fito ki magana ki. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Dama shine ke ba za ki magana ba yar iska tsinanniya. Ya ke ce shugabar Ababa. Ya munafuka. Wallahi tallahi ni. Wai ina abun da na ake ku ce fa ne? Yaya babba. Ki magana da Hausa, kar ki canza musu niyya ne, ki faɗa abin da ya faru. Wallahi ki ce min yayi babba sai na ci uwarki.
tunda dai ba ni ba sunana bane ba ke da ka ya karama na ran sai da Allah magana ke ce da mun san shaye-shaye mun san su ba mun san shafe-shafe mun san su ba buto ku gaya mana magana daki ban gane bane to ai don wallahi ba za a hoda mana kashin kaji ba muna zaman mu ku jaza mana harsir sa a yanka mana pizza wallahi tallahi ina ce fa ne a gaya me ya faru sala aka samu sai da nace da yaye babba sai da nace da yaye babba ayi abin da ya kamata a yi ke bari dai in miki dalla wurin je ki tashi wallahi gidan wanka wallahi Allah wai na duwar wanki in kika ga kin motsa na motsa ga kai wai na ga Allah na ce fa ne nama ko kudi bari in miki dalla to ina suka kudi wafulan turancin yan koyo bari in ga miki abin da ya faru mun je kasuwa muka je muka taran mai garayen rana ya kafa a kasuwa sai aka yaya muna zuwa muka sai in ji yaya babba wai kan mu baya toga kunya sai yaya babba ta ce aje a huce ana ta wasa ki ana wasa yaya babba kin shawa da dika jiki na ta dai na da an ce an ci baba mai gidan tuwo ma da lahin duniyar wata ba kudi za a yi min shiku hajiya da dukiya ta saboda haka tunda da kudin mu tunda da kudin mu a katara mu Allah ba shi dai tun ba kudi sa ba wallahi ba ku da gado na ban da gado ku wallahi ka bani kuɗi ko jiki yi tsami wallahi ko na da ku da kuma wallahi yan sanda hukuma ta raba da wallahi mun za mu yi bayan kai hajiya ni yar waje da Allah ai ni da ni a ni yar uwa ce Allah kai za ku da gado na amin bana yar uwa da yacin amana amin ine biki albarka kana da gado na yayi ba fa maka kai matsiya ce yayi ba da yar gudu makaranta allo wallahi kai mun shiru wanda sirrin anan muka da bariki kuma bariki ba gayya bace ba wani kafa sai hallara wallahi naira ɗaya ba zai ciwon kai ba a kuɗi na ni ne an biya ni yo hajiya muna da gado muna nan wani irin zagi ne ba bari je gidan wakanci ana gidan wallahi kuma kuɗi na wallahi so mu dikasu bari da ko zani na da ko zani na hanya da wallahi zani na a ciki uwarki da ke da ke rike ni ke ba sirke ba ki rike ni kamar an daure ni ka dauko dan goyo dama haka tsiyar dan goyo yake ka goyi mutun ya zo ya dana ka da kasa duk suke jawo ake mana wallahi goro ake cewa ai daure zaka ga kai mun su hukuma gun yan sanda wallahi sun yi aman kudin nan din da suka kai ni za a waci ku ni za a wa bagaye ni za a wa tunku ai wa kalmashe yo me ni ban gani ba me ban gani ba ina ne ban shiga ba a rayuwa manyan yan daudu da ake ajo ake bikin kwalla shan kabewa ba ni ma ba wanda ban ba ka duda muka yi ko da kake kanana ma kananan bariki kananan kwari Na'am Talatu. Lafiya na ganka ka zo nan ka tsaya ka yi shiru? Talatu abin ne sai addu'a. Wallahi nan da ke ga na jarko charko. Wai sako nake jira yaro in ji an ce salamu alaikum in fita in karɓi sako. Sako kuma? Sako nake jira tsayawa da ke ga na yi anan. Ba na zaune ni ba na tsaye. Ina kawo su. Yanzu to ya za a yi? Ka san fa gidan ba abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu do Allah Talatu ka yadda dabara ba za a yi ba. Gaskiya ban iya ba kuma ba zan iya yi ba kawai maganan kin dabara kenan ka fitar da kuɗi. Allah ya kyauta. Bayan abin ne kin ga wannan ita kaɗai garan zan iya cin girman in baki ɗaya in dauki ɗaya. Ka ban ɗaya ka ɗauki ɗaya? Ƙwarai kuwa. A haka ma ina tunanin guda duka biyu din sun man kaɗan shine aka ce ka ɗauki ɗaya ka ban ɗaya? Ya. Gaskiya ni sun man kaɗan. Ya? Maganin tsotsai kenan ba. In baki duka shine sun yi kaɗan? Na ci gaba. To yanzu dan Allah wannan ɗin ma me zan siyo da shi? Dan Allah wannan ɗin ma me zan siyo da shi? Akwai kuɗin nan fa kawai in za ka fitar ka fitar. San daga hannu ki caje ni. Ni ba zan caje ka ba. Ina gaya miki ki bari in Allah ya kawo su suka abin sai a bayar ko
Kina ji na yar uwa? To fa sukuwa ta kare saura zamiya ko ba haka ba? A zamiya kuma ya riga an shata. Ta kai kuma an ganshi wai kishi ya tara rana daya. Gaskiya tsakani da Allah. Zancen gaskiya a yi shi da wando ko ba haka ba? Zaman kashe wandon nan ya ishe ni. Wallahi tallahi zaman nan ya ishe ni. Ya za a ce mu kenan daga abu dan bai taka karya ba mun zo mun zauna a gida mun rashe. Ai ni sabawa ne. Da zaki nemi ki gaya magana. Yanzu gaskiya ni dai magana ɗaya ce shawarar da zan kawo. Mu je gidan Tayola. Ke kala sunanki. Ki ce Tinobiya. Ita. Rabaru da maza ban da abin ba su. Da Allah da Annabi ko yanke shawara zamu kawai mu je in kai mu wajen ta mu dirfafe ta. Sai mun ga abin da ya ture buzu na. Ita tana da hanyoyi da yawa. Allah ke. Na billahi lazi. Zai hana mu ajiye kayan abincin nan. Allah ba shi in muka je muka gama komai in ya so muka zo a dafa. Ai ya fi zai fi sauki. A magana fa aje ba in ba a yi tunanin ba gidan uwarki zaki. A to ai ni saurin uwarwa zaki. Billahi rasuli. A to ai ni gwadan me da jika ko. Tun da an kawo shawara ta yi gaskiya a bari a gama abu a tsanaki. Wannan tsanaki? Billahi ya sun sai na. Ka ga tsanaki a cikin ki dan uwarki. Ya biki shi watan jibin Allah ya kai mu. Wanda za a ragargaje a babballe a zubar da kuɗi ba ki da abin da zaki zuba me abin zuwa gurin biki babu kuɗin da za a watsi da shi a kuma kungurban ɓarau da ya iri na. Ne zan je in yi shakara in yi izza in yi riya a rayuwa ba yin je in kai wani ɗebo kuɗin sa ba ke na rantsi da kutumar ubanki wallahi arkani da Allah to shi kenan mu je to wannan dai shine kawai abin da ya kawo mu ai ba ku da matsala wannan dai shine damuwanku a cikin garin nan to ai ba matsala kuna da kamata a cikin garin nan ai kun wuce ku wulakanta za ku iya aikin gidan mai zai hana wai makaho ya san gulma yace gare mun hanya kin da binary ma ba sai biyu ba wanda aka yi wa kyauta me ya kai cewa me ya gudare nan kin sani ya duniya ce ni wallahi da ganin ki ba abinda ba za ki rana ba da ke fa muka yi zaman otoke a to bar wannan zancen ya sai ba za ku mun wallahi ba to da kalar ke kalar su dai ki be miya ba to bari ku ji an gaya muku tunda har za ku iya aikin gidan mai to amma tsaya kafin aje ko ina me yake tsakanin ku a ba na son haka an yi wa ɓarawo sata ai ba sani ko a ba na son shi aiki za a yi akan aiki ci za a yi ki ya gina ki me ya gina mu to me a cikin gurbin ido mun ban da ruwa kuma fa kun zo da gaskiya to ba matsala za a biya ku salari sai yanda na ce a biya gaskiya na ji daɗi za ku iya da ku wannan kuma an ce da kuturu Allah ya lance ka to ba matsala dan ba za ku taɓa wulakanta a cikin garin nan da zaran ina nan garin ba Hajjaji Makkati irina. Shi ne magana ta ƙare kuma so muke idan kika haɗa mu da shi aiki akan aiki. Ke kina ciza mu muna ciza ko ba haka ba? Ina ciza kuna yagawa. Ba wani mineral ta yi gaskiya ki ɗebo mana abu ke kwanan da kin koyi ruwa da dai ba haka halin ki yake ba. To yanzu ku zo gidan nan sai na ba ku abu ga abu a fridge ko me ku je ku ɗauka ku yi abu. To kuma na girki ba na san sirrin ki je ki ɗeban ba za ni ba gaskiya. to ka ga farko min iskanci wallahi ba za da sai dai kan ku min iskanci yakin sa na kira ki da sunan gardi wanda aka ba abu kuma me ya kace cewa me ya gudu nan yanzu sai mu tashi mu tafi sai mu je ko me kuke ci na baka na zuba ba na son hanzari gaggawa na shedan ne ba yanzu ba ba yanzu ba kuma a'a to menene ku bari in Allah kai mu gobe sai in kai ku ciyar ki in safiya na kansu da ya zo ke zuba masa yanzu da ku yo yuton ku to in dai kuka zo karfi RMRS kuna zuwa za ku ga fuel station a gurin da zo sai a ce timaya kawai ku ce a nuna muku kwanar makarfi inda za ku tafi ran wannan kai la ilaha illallah kai su humar lida manya
kuma ne da an ga manya an ga yara wallahi ga mun an ga farare an ga bakaki ayi to ya kwana garin. biyu ina kika shiga haka wallahi ina nan ai kai din ne dan kai na guje ka a wanne ne din ne mutumin da na kirawo Alhaji Muhammadu a kashe ice mini gashi nan kun zo da ke da mai dawaiya a'a bari kawai ba na son dogon magana kwana biyu ka ganna da wa'annan mutane na ganki Sallu ne, ina gajiya. makafi ne wayannan komai Kwai ne. Kwayaye ne. aiki na kawo a ɗauke su suwa tare muka zo wa'annan gashi da kunya gami da taron Ai da ma kin kama ne a cikin da bakin riya. ka saki a ciki kwantar da hankalin ku tsaya kai kika rufe tsaya asirin nan da baka so a ci asirin nan da baka so in tona zan tona shi bayan na nan akwai na gida na dau hannu mutuniya ta to aiki na kawo su a dauke su yanzu ai a ka'ida ma bai dace ki shawara da ni ba sai dai in gansu da yinifan kawai sun fara aiki yanzu ka dau hanya yanzu nan kai ke ci gori gari tonan a'a ai tunda kika Bara ta baki. A'a kace garara. Ciwon ya mace na ya mace ne. Shine ya kace mana garara. a biya su biya mai kyau Ya mace ne. a biya su biya mai kyau ni kuma abin da ya kamata ke tarin gwangware ina motar ta wani ka ce fara za ta ce miki gandai wai iya zuwa ya samu mota au kana nufin yanzu ba motar kenan wanda ƙarya babu abin da take cikin yan binnin nan iska to yanzu ai kokari a kawo min wata motar ba gaji da hawa a daidaita sau wancan dodore da bai kwankwasi ya bada ya shiga uku qur'ani sai an maka yadda ake washe dan a saudiya sai dai ka ji ka timaya dan iska to ni yanzu zan wuce na zo za mu magana to a zo min da wa a sa ku shiga nan ina zuwa ku shiga ku yi abin da kuke so ku baje haja ku shiga ku cire kayan ku gani nan Da me da kinki kuma. ku cire kayan Bayan mun daina wannan harkar kuma. Ba ma wannan sana'a. Me abin nufin Ya daura zanin kawai muke yi. sai a ba su kayan aiki na yunifam Oh, yana nufin na yunifam za ku je ku yi Allah sarki kuma ku zauna da kafar ku a gidan man nan kuna da fawa da karfi a gidan nan muna untona ki a'a ba ta ne tona ba na ce ba a kai na aka fara ciki ba hakika da fatu ba amma da yake jikinta ai ba za ki so ta tashi ba komai ai ni mace ce mai aikuwa bayan na nan dai akwai na gida na sani to ka ba a hankali ina kayan man da ce ki da shi sai zuba masa a wati ne bai kara so ba to in ya zo sai a gaya masa manaja yana ya bada ya kin kai man da na ce ki kai Ƙara so bane shi yasa. ai waccan da kuke ganin ta dallaliya ce ta maza da mata kawalci a cikin waccan yarinyar yadda kika san gallo haka take kawalci mai ko sai ka ce yar uwan nato Ta kenan kawo maka take. da kayan me ba wanda bai san halin yaron nan a garin nan ba ya yi ta'adi Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da yaron nan ya kashe a garin nan kuma an kase masa komai malam wata shari'ar sai dai a lahira kawai kare jini biri jini An tashi daga bikin! Ina masu bikin! Na ga wanda zai zo ɗan amarya. Iko nake da wanda zai je ya kwato min ango da amarya ya kawo min su gabana. Yayin da zai ka shiga hankalinka. Kai baka san abin da yake faruwa a duniya bane yanzu. wani irin zama ake mai kama da na jahilan farko ne don gwamnati na mutum an daina mutum ni ne mutum rabi wallahi ta duniya ba wanda ƙarya ne bakar ajiya maganin bakar rana zan tsare in raka in jira daidai ne goje idan ka sake dogon zaman ta wani gefe yayi kama da zama irin na Saddam da Bush baba na je lahira na dawo kare jini biri jini haba mati ka san abin da kake faɗa kuwa ƙwarai kuwa na ce maka ba na son ka ba na son ka na ba karata dan ka sake ni in mako don ba sai na aika ka baka ce shege ne
ka bar shi. Kare jini, biri jini. Gidan da ba shi da irin mu wallahi tallahi raina gidan ake irin mu muke sa gida ya farji. Ga duk wanda ya san ta'addar matasan 'yan daba ya san zama ne irin na tsamo kitse a wuta. Kare jini, jini. Tamu ban taɓa yadda gayin cikin gabas ne za su yi wannan. Kare jini, jini. Ka kalli ba abala ba. Wai a ce wai abala ya faɗi dan a cikin garin nan akwai wanda ya isa yadda abala shege ne. Inda ni ne goje. Kai! Kuna ina! Allah duka yau duka ko. Ina ne har nan da Wabillahi lazi ka shiga hankali. Kare jini, biri jini. Duk da rashin ga macijin da ke tsakaninsu bai hana mahaifinsa ɗaukar 'ya ya aura wa abokin gabarsa ba. Shin mai tsoho ya hanga ne? Kare jini, biri jini daga kamfanin Girma Production. Jaruman shirin Alinuhu, Tijjani Asasi, Tijjani Faraga, Hadiza Muhammad, Hamza Talla mai fata, Ɗahiru Fage, Bashir Girma, Balkisu M. Ahmad, Aisha Muhammad da dai sauran jarumai. Kare jini, jini. Labari da kuma tsara shi Sani Muhammad Sani. Shiryawa Ɗahiru Fage. Ɗaukar nauyi Bashir Girma. Kare jini, bari jini. Ya samu kulawar shahararrun daraktocin Kannywood Sanusi Oscar 442 tare da baban nan Suleiman One-Boy. Kare jini, bari jini. Yanzu tafiya zaki ba ko bashin ma ba zaki bani ba? Bashi? Ni in baki bashi? Wa zai biya ni? Kima ce ka zo kamar shin kawai ga maka gaskiya ka ƙara zuwa cikin gidan nan sai na ci mutuncin ka. Ina! To wallahi idan baka bar wurin nan ba zan maka tijarar da baka taba sani ba. Baban kauye shehin jahi. Gashi marowaci. Ina tambayar ki me kawo ki gidan nan? Ina kallon zule in dai ta zo gidan nan maganar kuɗi. Tana da wata magana ne da ya wuce maganar kuɗi. Gashi azzali. Taimake ni bawan Allah. Yara na tara malayu ba da abin da zan ba su. An gaya miki haka kawai ake tara yara. Ba ki sai da zaki da kuma. Koki ne mutuwa ga aka bar ni. An cika ƙara min magana zan taffasa miki baki in ci mutuncin ki anan. Yanda talaka yake wahala a cikin ƙasar nan. Gashi mu ka ƙara bi na zan ci mutunci. Ni ba da tausayi. Gashi mafaɗaci. Na zo da ma ci arziki ne kuma bar arziki a inda yake. Sai ina arziki na? Ni Allah ya bawa. Wallahi ba zan ba koko ba zan biya ba. Kai ka san sunana kuwa? Dan bin karagiya nake. Ba za a ci ni ba za a yadda ni ba. La ilaha illallah. Gashi matsoraci. Wa uba kuma gashi kasuwar gumin jahili. Alhaji me kake yi haka? Alwala nake. Haka ake alwala? Kana wanka ka ce kana alwala? Baban ƙauye shehin jahili. Baban ƙauye. Wanda ya kalle ka zai ɗauka wani shehin malami ne, yau ko shehin jahili. Ke ma shehin jahila ne. Iya ta tafi sallan zogale baba ya makale da kunya. Alo an baki wauzan. Ba a duba gidan ya haƙuri.
yarinyar da take zuwa koya mana karatu ne daga tamu. Alhaji me ka ce? Sai da ta mu za aure ta. Sai ya da? Baban ƙauye shehin jahi. Wuce jangala ta mai gari. Jangala ta mai gari ba auren talaka ba, talaka noma da sassabe. Da aure yana raka aure, daga tuwo da miya, sana bi ki mun tafi tare. Allah ka tuwo da miya. Irin wannan yar fim ya zama min ja'iba. Ke ka faɗa ka? Sai ya ɓaci. Auren da ya kala ne zama miki ja'iba? Auren dijangala. Na DJ, dijangala na DJ. Waye kuku, waye kuku. Wallahi ina gani ya mutu. Tsare mana. Wayo na yi gamo za ki na yi gamo. Bari shi da yake aure na yamin matsala amma ba kai ba. Dandalin yanke hukunci me muka yanke? Kuma a dandalin yanke hukunci mun yi da kai za ka yanke ta da mari? Da ni Dijani ne ubangidanta. Tana can tana shirya fil, zan taho da ita gurin ka sai kudin motar ta yanke wanda za a je a ɗauko ta shi ne cikin gurin dogon ka na san ba za a rasa yan canji a hannun ka. Ni baya wace har yanzu ba a gama abin da mun. Mashiryin shirin Badamasi S Dadi. Wallahi dai malam an ji kunya, ko in ce gaba ɗayan ku kun ji kunya. Uwarka da uwarta da jatuma ta dai. In dai duninka ka zagi surukai na, wata ran zan zagi uwarka wallahi. A ki daya a nan duk abin da za a yi kina ji ko? To baki saboda lai. To in ba ki ganna ba sai na yi wajen wata 6 a nan fa. Auren dijangala. Dan bude mana DJ ne. DJ. Wallahi ba zai ba. Wallahi sai na ga abin da ya ture ku. Wallahi tallahi. Ba da umarni Abubakar H. Kura.